أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على النبي الذي أرسله الله ليكون لنا رحمة، وهو سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد روى البخاري ومسلم عن أبا هريرة قال: الشهداء خمسة، المبطئون والمبطئون والعارق وصاحب الحدم والشاهد في سبيل الله، وفي رواية والحارق والنفساء. مثلا صلى الله عليه وسلم يجي شهيدي أتكون الأمة متون kala biyar ne, akwai wanda aka soke shi, akwai wanda ciwon ciki ya kama shi ya mutu, akwai wanda gini ya faɗo masa, akwai wanda kuma a wata ruwayan wanda ya kone a cikin gobara, akwai kuma wanda ta mutu wajen aifuwa. Wannan duk suna daga cikin shahidai. Maza da su ko kuma sannan kuma da wanda ya mutu a cikin ruwa, duk suna cikin shahidai. Yanzu kaga ana ta cece ku ce akan wanda aka jifa musu ban suka mutu, wasu suna musu kallon wasu ba shahidai bane. Idan kona su in konewa ne suna daga cikin harik, idan kuma jefa ne ma za su iya daukan, saboda ai jifo musu abun aka yi ya tashi da su ya kashe su. Idan ma ya kashe su ana musu kallon cewa su ba shahidai bane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin da aiki ya zo aikin haji, ya haɗu da wani mutum ya faɗo kan laƙumi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci cewa kar a rufe masa fuska, domin za a tashe shi mulabbiyan yana ambaton Allah. Sannan kuma hadisi ya zo cewa duk wanda ya mutu akan aikin da ya mutu akai za a tashe shi. To idan har cikinsu an samu wa'inda suke ambaton Allah, suke ta astaghfirullah alazim, in ma zikiri suke yi, in ma yabon annabin suke yi, to duk a cikin su za a tashi. In ma wani ya sa kida ne kawai shi yana tashar holiyan shi, duk inda annabi ya hani a irin wannan murnan mai yawa haka, aice to kowanne za a tashe shi a cikin wannan abun da ya mutu a kai. Kowa za a tashe shi, in ka mutu ne akan ana kana la ilaha illallah, kuma ka mutu ne, to yanzu duk ba wannan ba, wanda ya fi shi, wanda ya fi dinsu, ya fi su laifi shi ne wanda ya kashe su. Na farko ba su ce masa komai ba, ba shiga damuwarsu ta yi ba, sun suna muridi ne, kowa ya san in muridi da wani dai ba a san su rikici ko hayaniya ko taɓa gwamnati ba, ba ruwansu da wannan, kowa ya san an san da haka, duk wanda ya san muridi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wanda ya kashe shi ne mafi laifi.